yanzu ka bani kuɗin mai zan da su, ni ba na kirarin ni ɗan kasuwa ne, ni ba na kirarin mai kuɗi ne, amma duk inda ake mutunci ake daraja wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya ana taro, in dai ba an kawo wani tsari na rashin darajawa ba, inda duk ka sa wani sarkin kuɗi sai ka sa ni a matsayin sarkin siyasar Najeriya, sai mun zauna da su. Duk inda ka sa wani malami ko na addinin Kirista ko na addinin Musulunci a matsayin ya shahara, ni ma in ka zo ɓangaren siyasa ya kamata ka sa ni a ciki, wannan ta ishe ni. In ka sa wani sarki ne kai, ni ma daga gidan sarauta nake, amma wannan kan ba zai ɗan rawani ba, saboda harka ta ba ta rawani ba ce. Kuma duk wanda ka ga yana rawani, mu a ƙasar mu in ka ga mutum ya yi rawani har amawali ake kar kai magana. To kana siyasa ba za ka yi magana ba? Abin ya yi kyau? Ai bai kyau ba. Kuma mai sarauta ba takama yake ba? A siyasa da takama? In aka biyo ka a guje fa. Sunana Rabi Musa Kwankwaso, muna godiya ga Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya da kuma wannan babbar dama. Zai kyau ka gaya wa al'umma me zai sa ka fito. Na shiga wannan siyasar ne domin dama ina ganin waɗansu abubuwa da ake ba daidai ake ba. In ta faɗa ko ina ta soke-soken mutane shi sa na shiga cikin harkar siyasa. Yanzu alhamdulillah dama ta samu. Gwamnati ba a zubar da ba a nuna cewar ga inda fa abubuwan suke tafiya. Kasha ta bara kasha ya sun kazarce firgicin mayu, ga kwalliya kamar ɗawi suna ganka gunka ɗan gayu, wajen batun ado ko tsabta ba za su kai ga wanka ba. Rikici gab da ka ga wurta dodon wani ku kai sarki, idan ana kiɗan rangwangon sai dai aiwa uban gwanki. Shuri ta baka sai an shirya ga dole nan uwar naki, madugu ƙasa ta amsa ba za mu bar turaka ba. Muna gidan jakadan yaƙi mai yi wa garkuwa gyara, gangaren ake magana wannan da ya yi wa gwani tazara. Sun magiya ta kan hanya hukunci ki babba ko yara, inda madugu ya wuce hanyar ma ba za su hango ba. Bangawa kuna rike jeji dadi da kai akwai tsauri, zama cikin shiri sai kwankwasa sun kasa taka tsandauri. Gadon wuya yana tsaye ce musu ba magana idi ai masallaci idi ma ne ka ki ma bi ta hanyar an ce sun zaga sun sake zagawa ko sun zaga sau dubun uwarsu. Ine nan kai Rabiu kan fasa zan bi a rubuce insha Allah. Da duk inda suka je suka yanka mana dinnan domin ba kudin ba kayan uwarsu bane. ban wani bana ka ne baka dangana ka je ka nemi abinci, matar mutum a kabari ne ko an sa rana ana iya kwace. Arzikin wani bana ka ne ba ko ka kwata ma ine maka kwace. Ya Allah ka bani rabo na rabon wani kan ban saka shi a zuci, arziki nufin Allah ne ka bar gudu. Suka tsaya kai da fata wajen tabbatar da nasara. Allah na roƙe ka ya Ubangiji, yanda kanawa suka yi wa Abba suka yi mana, Allah ya musu. Allah ina roƙon Ubangiji ya bar su tare da mu dindindin har ba a duniya ba har a lahira. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kana tare da masoyinka. To muna nan ina fata Allah ya bar mu tare da su a aljanna. Kanawa sun mana rawar gani, kanawa sun yi abin da ake so. Iyalan gida ɗaya amana tafiya gandu da ake ciki. Ai ana nan ana ta rali, kai na kaman zai tsage tsaban na gaji. Waya kake yi? Gandun waka kake yi ko waya kake yi? Wata ce wata tayi take cewa wai abba ya ci. Ita yanzu take tambaya abba ya ci. A ai sai ka ce mata bai ci ba, bacci mafarki take yi.